Salamu alaikum Abdallah Tela. Wa alaikum salam. Ya aiki? Alhamdulillah, ya naku. A lafiya kalau wallahi Nijar. Lafiya kalau, ya labari. Kai akwai matsala fa. To me ya faru? Kai shi dama haka wiwin kasan ku yake. Ka ce ka sha kenan. Wai me ya faru ne? Yanzu baban mu ya aike ni gona. Kawai na haɗu da wani abokina a hanya. Ya bani wata wiwi yar Nijar. Na karɓa na mola na sha. Yanzu maganar da nake gaya maka, ranka ta kaf shukan da muka yi na bana sare. Sai da na gama sarewa kaf kafin na dawo ya cina. Ko baban mun ya ji labarin nan yankan rago dai mu. Yanzu abin da yasa na kira ga shine ina so ka taimaka ka tura min da kuɗin mota in zo Nijar din nan in same ko ɗinkin nan ni ma in ringa yi. Hello. Hello Abdallah Tela. Hello. Abdallah Tela kai magana mana dan Allah. Faro paking. Inna lillahi wa inna Hello. Abdallah Tela ya kashe waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni na gani. Kenan sai a buga mu a rediyo.